shamatsayi fadimar ma'aiki ya batula uwar iyaye gumatsayi kaunu na kasanki shamatsayi fadimar ma'aiki ya batula uwar iyaye gumatsayi kaunu na kasanki shamatsayi fadimar ma'aiki ya batula uwar iyaye gumatsayi kaunu na kasanki aiki ne sama karne karo da rauni dan busa a cikin halarar Fadima na tura babu mai rike ni ya ilahi ka ban basira da fahimta dan isar ma'aiki assalatu thumma salamu alayka salatin da ba irin sa Rabbana karnin ka tsira ga wanda kai ka daga martabarsa Alihi Rabbana a sa su waɗanda su ne aka fadarsa su kadai ne abin nufin sa da kai Allah Zuljalali sarki gaisuwa gun Imam Ali abin nema gun uba da kaka maganin mujrimai imamu kai ka iya kai kake iyaka duka mekinka ya fito ne daga mahaifa irin ta jaka kuma ba ni nace hakan ba hadisi ne daga gurin ma'aiki haske bi ta kuwa ke taurari ne cikin mutane ya sahaban da ba irinsu a duk sahabbai bare hakan ne sannan a cikin alaye su ne wabna anashiri ne daga Allah Imam Hassan da Hussein ya'ya ne gurin ma'aiki Uziri in zani gidan shugaba ta baba nake shigowa Zainaba ce kofar shiga gidan Zahara har wajen fitowa ita ta sadar da ni da Fadima wanda ya gane ta bai rasawa ya akila a garaba ni kulawa dan yan uwa a gunki sanda izini ya samu babu abinda ya cancanta banda bege a gidan ummina batula mama me kau da zarge zarge assalamu alayki siddiqa yau na tashi babu waige ke kadai ni nake wa bege da na ya'yan ki sai mutunci na tayanai ta bakuri da tunani yaya ake ya baki in na kamo gabar zaren sai ya warware duka cikin fadinki sai na koma ta can na dawo ta nan a ce babu mai iyaki dan abin da ilahu ya hore mun bari in tattara a kanki tattaran su koma da ke tsakaninmu da magagi karkaru da ita ce jakshin din haɗa Allah da annabi ji kaga ta zagaye gaba ɗaya miyar ku in ba ta babu magi Fadima ya akai muke rikicewa in mun ji faɗinki kibulace ga masu sallah da Fadima rabu zai amince in ka gama bauta ta yarda da ita to fa kar ka mance kai a banza ilahu ma haushin ka yake ji akwai kwatance in ta yarda da kai Allah ya yarda da kai yar gidan saraki ni fa girman ki haura ul insi ya fara kai ni karshe dan abun ya wuce kasan halara ya kai can saman ta yaushe tun ma'aiki yana amo rabu ma ya fara ku bar hasashe fassarar wani sa'ana
wani sa'a kuma ta kuma ta daki rabu ya ce ku zo da matan ku da batula akai fitowa nan gurin kai yake fashewa bari nayi gum kar nake faduwa tin ina mamaki Fadima yanzu kawai sai nake tunawa tunda ke ce ba da rasulullah ba a tantama akan ki duk isa duk tukar mukami na Fadima ya wuce sanin shi wanda ke gwada Fadima da su Maryam kalubale akan shi kyala Maryam ko Imran mahaifin Maryam hattarar shi kai ka dau anbiya uta shakan su ka kaf in ka cire ma'aiki sha matsayi Fadimar ma'aiki shi fa girma inda ya kai Allah shi ne yake fadin shi wa ya kai Fadima uba duba dai amsar ka babu gashi wa ya kai ta uwa nan ma ba ta yaya girman ta za ka san shi ya da muji zarki na saba ya zara uba irinki tabakuri ya kare sanda ma'aiki ke girmama ki mama kuma can naga annabu ya ce dake diyata ana hakan ma be gushe ba yana ta fadarki kwatsam aka jiya kira ki mama kai ba tara mutane kowa nan yayi shiru da baki uwa kake ji a annabawa da mursale an yi mai hakan ne an yi aurenta a fadar Allah ne ikiwaniya akai ne ko iyanan ya cika gane azahara ta wuce gwaji ne kai baradar na barkunan uziri a yabo na ta kabirki sanni tauraruwar halittu Fadima sanni zahar bintu garkuwa fitilar matattu ni da ke zarana abuntu ya uwa ba uwa irinta wata Allah yake fadinta annabi ma yake yabata wata girman kamar tabarta daukakar rabu daukakarta ambatar rabana fadinta tugaba na jiran zuwanta ita ce babu ya samanta waye je waye kai kinana sanni zokar jikin nabina wata Allah yake wa kauna Fadima sanni sanni nana ni fake ce farin ciki na zareke ce kadai shirina ummake ce falafiya na babu kowa cikin shirina sai uwa makurar gurewa ya batula cikar cikowa ke ake fara girmamawa kana sai ai tabawa kowa assalamu alaiki mama assalamu alaiki mama assalamu alaiki mama assalamu alaiki mama